ka rubuta ka ajiye ka bar mai 'ya'yanka wasiya. Duk duniya ba abun da ya fi girman barazana a kanka kamar laifi da kake yi. In duk garin nan makiyanka ne, na rantse da Allah ba abin tsoro ba ne kamar ka je ka buya kai laifi. Duk duniya ba abin tsoro a kanka, na rantse da Allah kamar rashin daidai da kake yi. Duk duniya ba abin da ya fi barazana ma kanka. Duk duniya ba wani abu da ya fi maka barazana akan kowane maki kamar sabon Allah da kake yi. Kar ka ɗauka kana da wata matsala, laifuffukanka su ne manyan matsalanka. Kar wani abu a rayuwa ya dinga baka tsoro kamar saba ma Allah da kake. Zai je ya dawo, shi bai taba tafiya bai dawo ba. In kaga bai dawo ba, ka tuba, an rufe wannan fayil. Ita rayuwa wadda ya waye ya fahimci rayuwa da kyau, ko ba mai tsoron Allah bane yana gudun yin sharri a cikin al'umma. Domin tsarin rayuwa kawai ta tabbatar abinda ka shuka shi zaka girba. Ba dama ka shuka dawa ka zo ka girbe masara, ba dama ka shuka dawa ka girbe shinkafa, kuma ba zai yi ka shuka shinkafa ka girbe dawa ba. Duk abinda ka bisne kai zaka zo ka girbe kayanka. Allah ya ce to labarin zai zo, Allah ya ce zai zo. Sun karyata, ya zo ko bai zo ba? Ya zo. Fasaufa ya atihim an ba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Izgilin da suka yi da ayoyin Allah, izgilin da suka yi wa manzanni da annabawan Allah, Allah ya ce labaran wannan abun izgilin, ma'ana sakamakon wannan izgili da karyatawan, Allah ya ce zai zo kuma ya zo. Na kama in baka daina ba zai zo. Wannan ba a taba samun wanda ya kauce ma haka ba, ba a taba samun wanda ya kauce ma haka ba, ba a taba samun wanda ya kauce ma haka ba, ba a taba samun ba. In kaga kayi atakin sharrin ayyukanka, ka tuba ne ka koma zuwa ga Allah, wannan tuban zai taka musu birki, duk yawansu ba za su cin maka ba. In dai baka tuba ba, za ka ga abinka a tafin hannunka, da ka ga abinka a tafin hannunka, da ka ga abinka a tafin hannunka. Idan alkhairi kake yi, in alkhairi kake yi, alkhairinka za ka gan shi a tafin hannunka. Ai tafiya ne Alhaji Dallawa. To idan inda na je, idan alkhairi na yi, na rantse da Allah ba zan riga alkhairin dawowa Bauchi ba, da kayana zan dawo. In na mora ne a nan dan mora da ni da iyalai na. Idan sharri na yi ba zan riga shi dawowa Bauchi ba, tare da mu dawo. In ka je Jos kai da kayan ka da ku dawo, idan ka tafi Kaduna kai da kayan ka da ka dawo. Dan Kaduna in ya zo Bauchi yayi da kayansa zai tafi. In ka je garin ku ka gina masallaci da kayan ka da ka dawo, kayan ka da ka dawo, da kayan ka da ka dawo, da kayan ka da ka dawo. Allah ce to labarin zai zo. Duk wannan karatun shi aka yi ta yi wa su Fir'auna, shi aka yi wa ta su Amana, shi aka yi ta yi duka. Kowa sai da ya kwashe nashi, kowa sai da ya kwashe nashi, kowa sai da ya kwashe nashi. Karka ji nauyin aikata alkhairi. In alkhairi ne rufe ido ka aikata, in ka aikata ya wuce. Idan matsiya kace za ka yi, ai ya wuce. In zina ne mutum ya je ya yi, yana gamawa ai ya wuce, saura kes. Shikenan ya wuce. Abin kuma na rubuce. Idan sadaka ce ka riga ka bayar, ta wuce, magana ya kare. Sadakar ka da ka haɗu da ita ran haɗuwa da Allah. Amin. Duk abin da mutum ya yi, labarin abin zai zo mishi. Duk abin da mutum ya shuka shi zai girbi kayansa. Duk abin da mutum ya girba shi zai girbe kayansa. Sai mutum ya zo ya ce
yana fama da wannan adar surriya, masturbation, ya rasa ya zai ya bari, yayi ya tuba ya koma, yayi ya tuba ya koma, in zina ne to shi ya zai ya bari. Ka ɗauki wayanka ka shiga YouTube da kanka, yadda za ka bari kan aika sani, ka sai da wayar mana matsiyaciya tun da za ka kai wuta. Wallahi annabi Suleiman wata ran fareti aka mishi na dawakansa a sanadiyar kallon dawakan sallar la'asar ta wuce, ya ce har abada na haƙura da su. In dai matsalar ta waya ce, dama harkan kasuwa kake yi da waya, ka sai da ita ka zauna lafiya. Da ka je ka gamu da kabari ba daidai ba, wallahi ban da ka sai da ita. Amma ka je ka bude YouTube da kanka, ka je ka yi kallakallanka, ko ka duba shafin budurwanka, ka ce ta tura maka hotonta, ko ka tura mata hotonta, daga ƙarshe ka gagara control ɗin kanka, kuma ka ce a maka addu'a ka rasa yada a yi ka bari, ya ka rasa yada a yi ka bari. Ga yadda kake yi ka yi. Kowa fa a taimake shi da addu'a daidai ne, kowa a taimake shi. Shedan dole sai an taimaka mutum da addu'a, amma ba kwanciya za ka yi laifi kana matsawa kusa da kabari kuma kana kwanci kana cewa a maka addu'a ba. Tashi za ka yi. Idan ka yi yunkuri, Allah sai ya taimake ka, sai ya raba ka da wannan musiban, sai ya cire maka ita a zuciyarka. Amin. To amma dai ai za ka bari, da ka bari. Yawwa, in an ce mutum ya bar shan wiwi ya ƙi ya bari, zai bari. Ko ka bari a daɗin rai, in dai ka mutu ai da ka bari. Da ka bari, da ka bari. Harkan mata da ka bari, da ka bari. Ko ka bari a daɗin rai, ko ka bari a ɓacin rai, bari dai da ka bari. Da ka bari, da ka bari. Da ka bari, da ka bari. Ko ka bari a daɗin rai, ko ka bari a ɓacin rai, bari da ka bari. Da ka bari, da ka bari. Da ka bari, da ka bari. Fir'auna ya bari ko bai bari? Ya bari. Ya bari. To amma ya yi jinkiri ne, sai ya bari a bacin rai. Ran da zai bari yana ma Allah, na bari, na bari. Allah yana ce mishi sai yanzu za ka bari? Na bari. Allah na ce mishi sai yanzu za ka bari? To kai ma kar ka bari a zo ana ce maka sai yanzu da za ka bari? Amin. Kar ka yadda sai an zo ana ce maka yanzu za ka bari, ka bari.